kar ku manta kuna tare da ofe da ke cikin sabon garin Zaria domin samun ƙarin shirye-shiryen mu da muke gabatar muku masu nishadantarwa fadakarwa ku nemo mu akan YouTube din mu channel mai suna Muyi Nishadi TV mun gode ku huta Alhamdulillahi alhamdulillahi duniya ta yi kyau tunda arziki yayi bai gyara gado ba bai gyara makwanci ba shi gurguba rikice ko yake tara ba zai mike daidai ba eh kaga a rikice ina jin kaman wakan nan baka labari kai wannan wakan da kike ji da gani kai bari koi bari ina jin ka ka san jiya ne sallah eh sai da gaba ka san la mu suna taruwa su jinsami ake cewa ko me a haka tafiya su ta wai an kawo sannan da asuba ina jin ka wai kafin gari ya waye ka san an yi wani sanyi jiya sai zo aka ga saniya ta zama kankara aka yanka ta iyan kuwa me kace saniyan nan ta zama kankara dukan ta An yanka ta iyan kuwa. Ye? Ina gonan nan ta ci can bayan nan. Dagin da tsamiya. Ita. Assalamu alaikum. Ita. Eh. Wai kawai na gama shuka ranka ta. Kau. An noma gonan nan. Gonan da kake girba buhu 200. Ita. Wai ina zuwa. Ina zuwa gonan nan kawai na ga za ta cinye a can nan kau. Ita. Gaba daya. Eh. Sai da na koma gida. Washe gari ina dawowa. Kin yi hadin duka? Guda ɗaya tal. Gonan nan taka ka. Ita ba. Daya? Ina gaya maka. Kazan nan na kama ta na zane ta. Zane ta ciki da wai. Ita kazan? Eh, wai ina komawa gida. Eh. Na koma gona. Kawai na ga kazan nan kawai ta zube. Ta ji kawai suna ta mun noman ciyawa. Gonan taka. Ta yi bushi. To Allah ya yi ne mai ƙarya. Thank you.